sai dai nan ma ya kamata yi wani jan hankali akan mutuwar wannan da ake cewa Kamal Aboki, wani dan wasan comedy da ya rasu, ina ji a hanyar Maiduguri kamar yadda suke faɗa. Farko dai Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. An samu wani malami ya yi masa nasiha ce mai kyau sosai, saboda akwai hikimar da wani lokacin idan abu ya faru akan samu gabar yin wa'azi. Sai dai mutuwa irin wannan ta mutum musulmi mai kalmar shahada, mai la ilaha illallah, an fahimta yi cewa la ilaha illallah, ai ba wani mutum duk duniya da zai masa hukunci da wuta ko aljanna. Wannan sai dai mutum jahili ne bai san me yake yi ba, dan yana yin fim baya nuna ba zai shiga aljanna ba. Mu wannan shine ra'ayinmu. Dan yana aikata wani abu na sabo, wannan rahamar Allah tana da faɗi da yalwa. Allah in ya soye masa rahama, in ya soye masa azaba, ba nawa bane azaba ba ko rahama ba naka bane ba, baya hannunka baya hannuna. Abinda nake son na ja hankali akai abu uku ne. Abu na farko shine duk mai sana'a irin tasa, in zai bari ya fi kyau, in ba zai bari ba to ya tsaftace sana'ar tasa. Na farko ya kauce mukhalata, alaƙar da za ta sa ya yi mu'amala da matar da ba tasa bai kauce wannan. Saboda wallahi al'azim wannan abin da muke gaya wa duk masu yin irin wannan abin soyayya ce. Wato subhanallah, yanzu da za ka dawo da Kamal Aboki duniya ka ce comedy, wallahi ba zai ba, saboda yanzu ya san waye Allah. Allah ya kalli sammai da ƙasa ya ce ban halicce su dan wasa ba. Sai ka fito ka ringa nuna wannan dan wuta ne. Yanzu kamar abin da wadansu suka ringa a social media, wani yaro dan comedy yaron ya rasu, wani yaro wani Kamal Aboki ya mutu, amma mutane ba su ringa mai addu'a. Wani ma zuwa ya dauko hadisan masu kirkirar labarin ƙarya in wuta ne kawai ya karanta. Kaga wannan akwai rashin fahimta. Ɗan uwansa suna cikin jimami, suna cikin damuwa, kuma ka ringa nuna gawar su wuta zata. Da Allah wannan akwai tausayi a ciki. Kuma wa ya gaya ma wuta zai je? Ya yi kalmar shahada, yana sallah, yana azumi, yana ɗan yin duk abubuwa na addini. Sannan koda a ce abin da yake yi na comedy kuskure ne, amma dai baya daga cikin yara marasa tarbiyyar da suke yin abubuwa mara kyau a social media. Baya ciki. Maimakon a matsayinka na musulmi ka mai addu'a, kawai sai ka je ka ringa faɗar maganganu, waye gaya ma ba zai shiga aljanna ba. Yana sallah, yana azumi, yana karatun Qur'ani, yana zama da iyayensa lafiya. Idan da Allah laifukan mu zai kalla ya sa mu a wuta, ka gaya mun dan aljanna a masallacin nan. Shi ba Allah ba so yake sai ka shiga wuta ba. Duk wanda ka gani a wuta bari gaya ma dagewa ya sai ya shiga. Duk wanda ka gani a wuta ya dage ne wuta yake so. Wanda mu a matsayin mu na musulmi, in wannan yaron Kamal Aboki ya shiga aljanna to mu me asaran mu? In ya shiga wuta ne muka yi asara. Shi yasa kaga dole a mai addu'ar cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa laifukansa da kurakuransa, Allah ya sa aljanna makomarsa, sannan kuma yara ƴan uwansa Allah ya ba su haƙuri. Amma ba daidai bane ka zo ka ga iyayensu magana. Dan su ya mutu suna damuwa, matashi bai fi shekara 25 zuwa da 6 ba. Suna da hope a kansa, kawai ka zo ka ringa faɗa waɗansu mugayen maganganu. Ka bi comedy na yaran a cikin social media, ba na ce daidai yake yi ba, amma dai za ga babu wani abu na rashin mutunci karara a ciki. Akwai yara 'yan rashin mutunci wanda ba sa kyautawa, ba sa yin abin da ya kamata, musulmi ba za su yi alfahari da su ba, amma wannan yaran baya ɗaya daga ciki. Shi sa mu fatan mu Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Sai ce rabbana la